Alhamdulillahi mun ji dadi kware da gaske wanda yake ba zai iya musaltuwa wannan jin dadi ba don komai bane saboda yau Allah ya nuna wa waɗanda suka kai karar gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce kuma ya nuna musu wato zabi irin wanda al'ummar jihar Kano suka yi ka ce waɗanda suka kai karar nan kamar kara ba ɗaya bane ko yaya ne to ka san tun kafin Ibrahim Little akwai Jafar Sani Bello wanda shi ya fara kalubalantar wato zabe da aka yi na Fuddagwani a kotun jiha aka kori kara ya tafi ta ɗaukaka kara aka yi facali da wannan shari'a ya sake ɗaukan kafa ya tafi ita wannan kotu ta koli aka yi facali da wannan kara banda wannan akwai ƙananan ƙararraki ƙananan kotuna a nan Kano su ma sun kai guda hudu cikin ikon Allah babu wacce wani ya samu nasara da aka yi facali da su to gashi kuna wannan murnar kuma har zuwa yanzu tukunna ba a ma yanke hukunci a bangaren shari'ar da kuke kalubalanta ta zabe ba ai mu muka je muka kai kara wannan da aka kai kuma karar da muka kai cha muka yi ai mana adalci kuma adalcin nan muke jira in aka yi adalci to alhamdulillahi mu an biya mu kuma an biya al'ummar jihar Kano wanda suka sha wahala maza mata matasa saboda haka babu wani abu to gashi da ku kuke na hukunci amma kuma ban ga alamar gigita ko kaduwa haka ta tarre kai ba me ke faruwa to ai wato na ɗaya kullun in ka bar wa Allah wato duk wani lamari na ka kabar wa Allah to za ka samu kwanciyar hankali babu abin da ya dame ni domin na san Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fito min da wannan kuma shi ya nufin da tsaya takara duk wannan suna da kike ji abba gida gida ba abba gida gidan ne yi ba Allah subhanahu wa ta'ala ne ya yi masa to da me abba gida gida zai damu kansa kuma an yi zaben nan duniya ta gani in ci aka yi duniya ta gani zalunci aka yi duniya ta gani